wallahi tallahi yau budurwa nika so kuma Allah shi kawo ta amin dan dai da duniya gare ka san ta canza ko wallahi ta canza baba ka ga ci kawai ta bayan ko zaka ta dan bayan ga ta bayan ga ko baby baby dan tsaya mana baby haba baby da Allah haba baby ina ta miki magana kin kyale ni saboda mi ne halan baby no Hausa an ko samu matsala wallahi wata hakure kuwa what happened wallahi ya wurin yau yana can yi babban can you are English gaskiya ina ganin ya ke supermarket ya supermarket din cin yes ya wurin aikin likitanci wallahi nurses din nan gaskiya takwali da ma gudu ka ne mun kai da Allah ka koma makaranta idan za ka ƙara wani ilimi illallah sallallahu amma har